Aminu Sharif, na ji an ce kana karɓan cin hanci. Wannan abu ne da ya wuce tun baya. Sata fa kuke kenan. To ya kamata ka yi ritaya. Wannan kaki raina ne. Rayuwa muke duba ma da Allah. Aiki na ne, it's my job. Nu Abdullahi, ya magana soyayyen ku da mare yaya. Rintsi duk wahala. To ke zake cika alƙawari? Ba zan iya cikawa ba. To wallahi ba zai yi ba. To dan saurara. Akan me? To ka kuka me kake haka? Kukan daɗi nake da munna. Dama kai ai na fuskanci ba so kake ka ganna a rayuwa. Ko kuma me yake faruwa? Wato ciki na ne idan samu matsala. Me kaci? Kaji zuku. Lalle baka jin level. To ban labari, me faru a shekarun da suka wuce? Lokacin na aikin soja muka yi kumurzu aka yi yaki shekara 8. Amma na ji an ce kana da corona. Kaniyarka. Ko baka ji? Na? Kaniyarka.